Sarauniya TV, tashar al'umma. Sai wani kallo na kake sai ka ce wani baka taba gani ya. Idan ban kalle ki ba, wa ke so in kalla? A'a, ba kowa dan na san ni kadai ce taka kuma kai ma kai kadai ne nawa. Haka ne. Duk duniyan nan fuskar ki kadai nake kalla in ji dadi. So na gode da irin wannan kulawar da kake bani. Kawai dai abu ɗaya ne sani ba faɗa miki ba. Dama a gida ne aka fito min da matar da zan aura. Aure Fadil? Shi ne baka taɓa gaya min ba Fadil? Rike mai san ka alkinta, ko rayu tare a duniya da lahira. Bugun zuciyar da nake ji ya saban gari ba ni ji, ashe aka so yake idan ya shiga. Harshe ya gaza ya furta sakon jini da fata, ido na shirin makanta, abin da rai ke bukata. Mai yin so ga su ali, in soye maka kulle, bare in ba dalili, wannan da bai da misali. Yi tare duniyar nan, zama da ke dari a sannan, farin cikin mu za ya zo nan, ki tabbata. Ce na ji kuma na gani, duk da so ba shi da kamanni, na gane nawa. Rike mai san ka alkinta, ko rayu tare a duniya da lahira. Sarauniya TV, tashar al'umma.